Shekaru 10 da suka wuce, na yi wani tunani mai girma na ce ina so in fara wani abu daban wanda ba a sanni da shi ba, sana'a. Sai na buɗe shago. Na ji daɗin shi sosai. Yanzu kuma ina so in buɗe wani. Godiya ga Allah, na ci karo da Hajat Digital Market, wata katafariyar kasuwa da ake ginawa a birnin Kano, ta musamman ce domin kasuwancin wayoyi, computers da kuma electronics. Jama'a, can na nufa yanzu, ku biyo ni. Wow! This is so massive. Shaguna sama da 1000? Sannan kuma shagunan nan sukutum ake sayar da shi. Wow. Me zan yi da kuɗi a aje bayan ga wannan garaɓasa? Shaguna 3 a jere daga ƙasa har zuwa sama, kuma duka 3 a miliyan 40 idan nan take zaka biya. Idan kuma za ka biya a wata 18 za ka biya miliyan 50. Me kake jira? A yadda aka gina kasuwar, an gina kasuwar cike da nagarta a wuri mai kyau da tsaro. Babu tantama, Hajat Digital Market zai zama wurin hada-hadar wayoyi da electronics mafi aminci a jihar Kano. Me kake jira? To jama'a, kada ku damu dan na riga ku saya. Ku garzayo ku zo ku mallaki naku don gujewa cizon yatsa nan gaba. An gina Hajat Digital Market da haɗin gwiwar bankin Musulunci na Summit Bank. Tana nan akan titin New Road bayan tsohuwar sinimar Eldorado da ke sabon garin Kanan Dabo. Hajat Digital Market, kasuwa 'yar yayi da za ta kasance ta farko a West Africa. Tabbata ka zama ɗaya daga cikin mamallakin shaguna a wannan kasuwa. Don bunƙasa tattalin arzikinku a yau, ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi kamar haka.